Barka da zuwa tashar Face Hausa 24 TV, tashar al'umma. Masu raro sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin labarin da muke tafar shi a halin yanzu, musamman ma akan wannan kungiyoyi guda uku, Burkina Faso, Jamhuriyar Nijar da ma kasar Mali, wanda a yanzu za mu bayyana muku abin da ke faruwa, wanda 'yar kasar Burkina Faso da ma kasar Mali suke neman su haɗa kansu su fito su fara nuna ba wai haka bane ba, tunda sun fara fitowa cikin kasar zanga-zanga, bare ma kasar Burkina Faso a yanzu sun fito zanga-zanga a cikin wannan kasashe. Masu dai sai ku gyara zama domin kallewa kunnuwanku abin da muke tafa da shi a dangane da har yanzu dai kungiyar ECOWAS tana cikin zaman makoki, musamman ma akan rabuwarsu da wannan kasashe guda uku. Kungiya ta ECOWAS neman tattalin arzikin kasar na Afirka nema yake ya fara ƙasa, wanda a yanzu kungiyoyin guda uku, kasar Burkina Faso, Jamhuriyar Nijar da ma kasar Mali, suna neman su koma wata wata kungiyar. Amma masu raro, kuna ganin kuwa wannan kasashe guda uku da su koma wata kungiyar kwanda su dawo a haɗa kai, su dawo su ci gaba da rayuwarsu a cikin wannan kungiyoyi na kungiyar ECOWAS, wata a yanzu take faman performing a kungiyar Afirka, wanda a yanzu fitar wannan kasashe guda uku neman kayan abinci da kayan wasu abubuwa, kayan masarufi ne ma suke su ƙara hauhawa bayan fitar wa'annan kasashe guda uku. Masu raro dai da kan makarasa da ku cikin wannan har ƙarshen bidiyon, da muna fatan idan wannan lokacin ne shigar ka cikin channel ɗin tamu mai ɗimbin albarka, da muna fatan za ka dangwala alamar subscribing kamar haka, sannan ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen namu dai kai tsaye da zarar mun ɗora. Ga dai cikakken rahoton, sai ka tsaya ka ji abin da ke faruwa, musamman ma Hajiya Naja'atu ta fito ta bayyana wasu ra'ayoyinta a yanzu musamman ma akan abin da ke faruwa. Ga dai cikakken rahoton. Su jamhuriyar Nijar ana zargin Faransa, zargin da ya sa ita Faransa har ta kai ga ayyana ficewa daga Nijar din. To kuma a iya cewa sojojin